Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haduwa a cikin wannan channel mai kawo muku zafafan shirye-shirye da zafafan shahararrun mawaka na jihar Afirka baki daya. Fitaccen haziƙin jarumin fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker Yusuf Dori fitaccen haziki ne wadda bai gazawa gurin fida muku da zafafan sautuka masu daɗi masu bada nishaɗi har cikin zuciyoyinku, wanda za su sa ku cikin nishaɗi har a rayuwarku yayin da zuciyoyinku suke bugawa suke karɓar saƙo ni na soyayya a cikin zuciyoyinku. Fitaccen haziƙin jarumin da ya ƙware kuma ya jajirce gurin fidda muku da shahararrun waƙoƙi masu sanyar da zuciya masu fama a cikin rayukan al'umma, yayin da idan ya soka muku babban baiti kwalli daya ake ta faman taradin a kansa. Shahararren mawaƙin nan dai wato Hamisu Breaker Yusuf Dori mawaƙi ne wanda yake sa a zuciyoyin masoya da makiya gaba ɗayansu suke sanyi a cikin lokaci kalilan. Fitaccen haziƙin jarumi ne dai wanda baya gazawa kurin fidda muku da zafafan waƙoƙi masu bada nishaɗi masu sa shauƙi a cikin zuciyoyinku, yayin da zukatan masoya suke da sanyi, yayin da masoyan asali tamkar Romeo da Julio suke faman fasa kai zuwa tsarin cikin kwakwalwarsu. Kada ku sha'afa ku shiga da ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na dora. In kai sabo ne a ciki kenan, idan kuma ka jima cikin wannan channel dawa kamar like kamar shi. Wannan fitaccen haziƙin jarumi ne wato Hamisu Breaker Yusuf Dori fitaccen haziƙin jarumi ne wanda bai gaza ba kuma bai shura ba, yayin da yake fidda muku da sambaɗan dokokin waƙoƙi masu ratsa cikin ɓargon zuciyarku. Kai jama'a yan cikin wannan channel na abokanai na ku yi gangami ku je ku duba wannan fasihin mawaki a zuwa pejinsa na Instagram har ma da na Twitter. Wannan fitaccen haziki ne wanda baya gazawa kuma bai gaji ba a gurin fidda muku da zafafan baituka. Fitaccen haziƙin jarumi ne wanda ya jajirce wa al'amuran rayuwarsa, wanda yake buƙatar cimma burukan rayuwa har nan gaba, yayin da yake kai sara da babban tako zuwa nan gaba a babban rayuwarsa. Fitaccen haziƙin jarumi ne wato Hamisu Breaker Yusuf Dori jarumi ne mai jajircewa, mai shura, mai fidda zakakurancin masoya, mai nuna wa masoya gobansu, mai kuma nuna wa masoya alƙiblarsu, yayin da yake setawa masoya al'amuransu na nan gaba, yake dora su akan layi sambidar. Kada ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na dora. Ka yi gangami ka jajirce ka duba wannan al'amuran rayuwa wanda Hamisu Breaker Yusuf Dori yake fada cikinsa, yake finjin yayin da yake kaiwa masoyansa babban baiti mai guda daya, mai dukan guda daya, yayin da masoya suke tafaman zuba, suke kowa, suke shewa akan wannan fitaccen jarumi nasu wato Hamisu Breaker Yusuf Dori fitaccen jarumi mai shura wanda ijajirce bai dakata ba kuma bai gaza ba, har kullum ina fidda muku da zababban waƙoƙi masoya al'umma baki daya na Afirka baki daya, masoyan Hamisu Breaker Yusuf Dori. Mu haɗu a bidiyo.